ba kun zauna kuna larabawan ku dan na ce waye arne waye larne ya ce see this she kau wassalatu wassalamu ala rasulillah walhamdulillahi rabbil alamin ya kare da suka yi juma'a ko wanda suka ta yi amma wanda suka yi saura tubarkalla suna da yawa yau ba mu zuwa ba haka jama'a mun ji jawabin da député Ego président na section wace jam'iyya ce ta ce iya ta tara dubunnin mutane haka su tsaya ga sallah man babu wanda ya tahiya kenan alhamdulillah jama'a isufu ya ce muku zan hana su su yi duk wanda muka gani yana da sabgar suna ya zo ya tara mutane za mu kama shi mu sa shi kansu mu shi tara bai da hankali domin shi bai da hankali bai kamata ba ya tuka kuka ga wani abu ya rike dambu ne ya yi yawa bai jin mai ba amma insha Allah za mu nemi mai kuma dogon shi dambu zai jin mai